safe har rana. Shi yayi almajiri yayi kolo yayi malam magagina. Shi yayi almajiri yayi mai hikima ta bara dare rana. Dan almajiri na gurin kowa ne ba bara dai ba. Shi dan almajiri idan kun duba ilimi yake nema. Shi ilimi gimshikin rayuwa na zaman duniya in kun duba. Bibida nasa jarumi ne fagen yaƙi gobe sai ya zan babba. Dan almajiri jarumi ne don ilimi yake nema. Wayo da akwai abin tausayi rayuwar almajiri kunji. Ba uwa da uba gare sai yayi bara zai koshi in kunji. Wata ranku ya kwanda yunwa ciki na kugi har cikin hanji. Wurin sayo karatu ya taimaki al'umma dare rana. Abin mamaki waɗansu sai suka ɗauka wai kamar bawa. Sai ya wanke da shara su ɗauki abinci su ba shi waiwawa. Ku ji bawawa bane walla bawan Allah ne ku ganewa. Allah ke duba lamarinsa ɗan almajiri cikin duniya. Almajiri na bara yan uwa al'umma so yake koyan mai. Nafsi ya zo cikin hadisai da yawa manzon mu na cewa duk wanda ya haddace hizifi ɗaya alƙur'an ku ganewa. Ya wuce dukkan wulakanci zai zan fari gurin kowa. Kuji dan almajiri ya yi haddaye mai cikin duniya. Almajiri na bara yan uwa al'umma so yake koyan mai. To shi ya kamata a yi wa halin girma jama'a ku yo duba. To da ya yi bara ku ba shi dan kila a gobe shi za ya zan babba. Ku cire mini tantama kun ji dan almajiri mutum babba. Shi zai zama malami ya koya hadisi nan cikin duniya. Ga kira na bunka almajiri ka cire kwaɗayi cikin duniya. In ka samu falillahi in ka rasa godiya gurin rabba. Daman ta kawa gurguta ta tasiri to karka yau karya. Karke wannan kwari ba tana rai zuwa gun kaɗan baiwa. Dan wata nan zan tsaya kun ji waƙar ɗan almajiri sako. Ni Amiru Turaki waƙar gana ita ne don aika ɗan sako. A gurin almajiri har mutane duk jama'a su ɗan gano. Dan almajiri